ko wannan kai hakuri ni na ban maka zaman amana kenan. Ina mu abota kallon fina-finan Hausa shahararren kamfanin nan naku mai suna Matasa Film Production sun fito muku da wani kasetacce fitacce mai suna Gwaramar Duniya mai dogon zango. Gwaramar Duniya mai dogon zango shiri ne wanda ya kunshi zamantakewar rayuwa da yadda ake fama da rashin zaman lafiya a tsakanin al'umma. Ya kunshi kwaɗayi, son duniya, zalunci duk a cikin shirin. Can a gefe guda wasu marayu suna fama da rashin. Na rantse da Ubangijin Annabi Muhammadu na ƙara ganin ka a gonan mai gida. Wannan abin da ne kama. Ta nuna kwaɗayi na sai yanzu wajen jana'izan ma. ta garke. Malam salamu alaikum. Gwaramar duniya. A rayuwa karkewa. Ka ji ko? Ban da mutunci, ba na jin magana kuma ni ba ɗan iska ba. A gidan kurkukun nan fa na zo na gaya ma na ce ma a rabo na kowane uba da ubansa kowaye babansa. Sakon da ka tura ya isa. Story Hamza Kuma wallahi har yanzu gawar tana wajen. tare da Hamza Bari. Screenplay Hamza Ibrahim Umar Faki. Director Hamza Ibrahim Umar Faki. Assistant Director Sadiq Salisu. Walfaya Mai. Soundtrack tare da tsara talla Musinhet Rapper. Domin kallon wannan shiri kai tsaye kula mu ta kan YouTube channel namu mai suna MTS TV. Kada ku manta da sunan wannan shiri mai suna Gwaramar Duniya mai dogon zango yana nan tafi.